sarki da dukkan auliya maza mata duka bambari ba. Ka sanya Abubakar, Umar, Usmanu da har Aliyu a cikinsu da Maliki, Hanifa da Hambali, Shafi'iyu a haɗa a cikinsu Ahmad, Tijjani da Jiyaliyu, Abdul Qadir da Barhama, Gausu ba za na wuce ba. Ina kake nema aiki wajen neman ka ba za na kau ba, idanu ba su barci idan ba su yo arba da kai ba. Roƙon da nake yi shugaban tafiyar mu a bashi shi ma, maulaya ma'azi kenan wanda agunsa muke ta nema. Ka bashi aminci a wurin wanzan mu ya ƙara girma, a cikin halar sai ya samu shigar da ba za ya kau ba. Mai gidanmu ma'aiki a wajenka nake neman bukata, ka bani na shanye a cikin kofin da ka baiwa mata. Ruwan ƙaunar ka ɗan Amina gare ka nake ta fata, in kai mun wannan bege a wurin ka ba za na kau ba. Ina kake nema aiki wajen neman ka ba za na kau ba, idanu ba su barci idan ba su yo arba da kai ba. Ka ce mun Fatima ƙaunar ki nake yi, zo mu zauna haɗi da ummi shugaban mu ma'aiki ne batuna. Kai mun wannan dan girman Fatima har Amina, ka amsa du'a'i dan girman naka haɗi da Rabba. Kaunar ka ma'aiki a cikin tafiya duka bambarinta, shi yasa na biɗa ka kira ni annabi temini ya kibinta. Ka bani masauki a cikin ƙaunar ka da ƴar kabinta, in ka mun wannan ni Fatima na san ba za na kau ba. Ina kake nema aiki wajen neman ka ba za na kau ba, idanu ba su barci idan ba su yo arba da kai ba. Na je ni arewa da kudu da gabar duka har da yamma, dan ɗauko ilimi na yawan ƙaunar ka na san shi nima. A fadar duka malam batun ƙaunar ka suna da nema, shi yasa ni nake faɗa a wajen begen ka ba zan bari ba. Ka waje yayi nisa guziri a waje na baya kai ba, ka samun hannuwanka na zo ta Madina na ɗeba kewa, na kama sururi a cikin raina duka har da jewa. Kai mun wannan domin kai rowa baka saba yi ba. Ina kake nema aiki wajen neman ka ba za na kau ba, idanu ba su barci idan ba su yo arba da kai ba. tuna na gaza a cikin ƙaunar ka na kama kuka, sai na tashi da nafila da yawaita du'a'i dan na riska. Na ji ta tana shiga a cikin ƙirjin kwa yana ta ɗauka, amma ha a yau ban ji ta tafi saboda ɗan kaɗan ba.
cikar ƙaunarka ka kira ni ka ce mun fatiya ke na ganka a farke koko a cikin barci a ɗaki ka haɗa da ma'azu shugaban tafiyar mu cikin ma'aiki in ka mun wannan cikin tafiyar ka ba zan gaza ba. Ina kake nema aiki wajen neman ka ba za na kau ba, idanu ba su barci idan ba su yo arba da kai ba. Ina son mai son shugaba ko da shi ɗan giya ne, ina ƙin mai ƙin shugaba ko mai kwanan sallah ne, mai ƙin shugaba ko limami ne shi ɗan wuta ne, mai son shugaba cikin ceton annabinmu ba za ya kau ba. Ƙaunarka nake biɗa Allah ya zubo min ba iyaka a cikin ruhina da jikina su duka dan na sanka da baibaye jijiya da jini na rabbi da har da tsoka domin miftahu muktara annabi da hamidin habiba. Ina kake nema aiki wajen neman ka ba za na kau ba, idanu ba su barci idan ba su yo arba da kai ba. Wallahi abin yabo bani ƙaunar komai banda sanka ka zame mini aikin da na sa a gabana babu shakka ko gumi ko ɗari bani hutu wajen neman saninka kayo mana agaji a cikin tafiyar ka ba za na kau ba. A wajen ƙauna ta zati dukkaninsu suna a baya ko da a cikin biyar kai ne a gaban su uban ruƙayya ka kira su su amsa ka tsaya a gaban su suna a baya ya tabbata shugaba a cikin tafiyar su kana gaba. Ina kake nema aiki wajen neman ka ba za na kau ba, idanu ba su barci idan ba su yo arba da kai ba. A nan ne zan takaita Fatima ce in kiyata balu ka amsa kasidar dan girman da uban batulu zan koma canza waƙe wajen Muhammad an Jamilu kai min afuwa dan girman annabi mujaba. Tsira da aminci a wajen manzon da ba kai ya shi ba da matayen gidansa da alai su duka har sahaba a cikin su da tabi ai haka nan masanin da ba za su kau ba kayo mana rahama dan girman annaba har sahaba. Ina kake nema aiki wajen neman ka ba za na kau ba, idanu ba su barci idan ba su yo arba da kai ba.